Hello my friend, welcome to my channel House Africa. Don't forget subscribe on notification. Don't forget liking. You get my videos on time. Kar ku manta ku yi mana sharing da comment ta yadda za ku dinga samun Alhamdulillah, yau ma mun dawo insha Allah, yau mun dawo kuma za mu isar da sako bi iznillah ta'ala, za mu isar da shi. Yawwa alhamdulillah. Yawwa to shi menene za ka kallo, ka san can da ma an yi magana kan sarkin sa saboda ma an yi magana shi, to kamar abin da ke da kai, to kamar dai sauran magana dai ba ida ta ba, dan ma kai dai ba ido za ta ba, sai dai a dan yi magana dai zuwa gaba ko za a kokari a karasa ko kuma dai idan dai Allah dai kaddara haka dai za a yi din, amma dai magana shi ba za a bar magana gaskiya ba za a bar. Ibrahim Gwanda menene me za ka kallo kan Ibrahim Gwanda abin da ke da kai lalle ba guguri ne kuma gobara dai da malamin san kai su diddi shi yasa diddi wanga matsaloli suka faru kansu, kuma sun samu shugabanci suna yin abin da suka ga dama. Abin da za ka kallo sai ka kallo kan Ibrahim Gwanda me za ka gani, mace in za ka kashe kuɗin da suka kai miliyan 10 kan mace, Ibrahim Gwanda in aka ce a ɗauki jikka 50 ko 60 zuwa 100 a bashi ya watsar da komai shi wannan kan wannan kuɗin ya biya bukatun shi, kai komai ya kasance gare ka Ibrahim Gwanda zai. Kuma gashi almuhimmin abin da gani gashi bisa menene zan ka bisa gashi ma kana ganin ko gewe ko ƙarya na mishi gashi dai bisa duniya gashi duk kana kallo, duk kana ganin gatare na tana yawo. Wannan abin haka yake, ba wani tamba ba ko wani giwe wannan abin in ka tsaka kwantar da hankalinka ka diba za ka ga haka. Yawwa to shikenan sai mi za ka kallo kenan, abin da za ka kallo mi za ka kallo yanzu, sai ka dibi dangance da irin kama wannan mutanen tsauni. Yawwa to shikenan mutanen tsauni abin da za ka kallo kansu, su abin da suke gani ko mi za su haihuwa dai su haihi dan kirki ba shege cinan ne makin duk abin da za su hawa, ko da mutum ya taso kai yi tarihin ta yaya aka yi wannan abin ya zo kai na haka, su ba su da ba damuwar su bace, almuhim dai su menene mutum damuwar su mutanen tsauni, su dai biyan bukata. Subhanallah. Shine za ka ganin menene kenan abin da za ka gani zamanin yanzu ba wai ka ce ko aure ba ko haihuwa ko menene matsala a duniya yanzu, tarbiyya yaya ne za a yi, yaya za ka yi kamar ɗanka tarbiyya ya zama na kirki, yaya ne za ka yi, to shine yanzu matsala kan kowa. Ba sai ka ce wai ko su gobara ko menene, ala in kai kokari kai wanga ba tarin mutane bane da yawa, mutum ya tarin mutane da yawa, yana da tarin mutane da inda ka diba shi ne can ɗaya shi ne can jikan shi ne can mela duk ba nan ne ba. Almuhimmi ne tarbiyya ita ake bukata, a ga mutum yana da tarbiyya, to shine wannan, ko kuma ka hada kamar tarbiyya ba yawa ne ake so ba, amma ko yanzu kun riga kun kai menene kuke so, kuna son yawa ya kasance mutane da yawa in mutane suna da yawa ko ba tarbiyya duka ɗaya ne. Subhanallah. To shikenan yanzu sai mu dawo kan mutanen cakiri. Mutanen cakiri daman ba wai da yau ba duk wani tunaninku da wani abin da kuke kurare da wani duk abin da kuka sa gaba ya kasance mutum kowane irin mutum ne ya kasance karkashin ku yake. Menene karkashin ku yake? Ya kasance in dai mutum bai zama karkashin koke ba za a biya kanku ba, to kuna son gidan ko menene ya wace ya kasance dai ku ne, ko da dai kun tahi to ya kasance ɗin ku ne. Amma wannan tsohon ma magana ce dai na riga na ita, kuma kowa ya sani wannan abin an riga in shawwa. To shikenan sai ka dawo kamar wajen wannan shege dan maimai aiki, haka zan kiran shege dan maimai.
wallahi da kuke ji na in ce duk mai arman da dan mai Allah ya dini mai albarka sai wannan tsohon man da na hidda gaskiya ne, wannan abin da na hudi in ka tsaka diba gaskiya ne, saboda wannan mutumin banza ne dan mai nan, duk wani iskanci da gan tsara cikin cakiran dan mai nan yake kawo wannan abu. To sai ya kasance su makera sai suke yin zahina, kuma kamar menene mutane suna yin zahi wannan abin da za ka kallo kan kowa. Wai yaya ne za a kana zama ga mutum ya zo maka da wani mummuna wani ba gari ba dalili kake son ka kyale shi, me yasa kake son kyale shi? Abin da kowa ke kai da haka nan ka ganewa mutane na cakire ba yiwuwa ne a shirya da ku, ba za ya taɓa yiwuwa ne a shirya da ku ba. Kuma wallahi wannan abin ka ya ganewa in dai da rai da lahiya wallahi ni kullum ne sallah zan roki Allah wannan fitina da ke da ku tsakanin da ku Allah kai kawo ƙarshen ta. Kullum Allah nake roƙo wannan fitinar da ke da ku tsakanin da ku Allah kai kawo sauƙin ta kusa ina son ta yi tsawo, saboda kuma ku fahimci abin da ke da ku. Kamar menene ko inda kamar kuɗi suna maganin wannan abin ko da dadewa da yanzu an gama wanga, inda kuɗi suna maganin wannan abin da dadewa da yanzu ma an gama kowa kama gaba da kowa san matsayin shi, inda kuɗi suna maganin wannan abin dan ba abu ne na kuɗi ba wanga, wallahi duka wanga abu da kuke ba abu ne wanda kuɗi za su aiki da shi ba, wannan abin da za a aiki da shi na wannan abin wallahi hito na hito ce za ta aiki da shi wanga, in ban da hito na hito wallahi ba abin da za a aiki da wannan abin. Amma ka hito na hito din nan kowa san matsayin shi ko to shikenan za ka fahimci wannan mutum ne ko ba mutum bane ba, za ka fahimci haka. Amma an dai ba haka ba ko wallahi ba mai fahimta kowa. Amma ka hito na hito komai ya lalace aka buga aka abin ya kin daɗi to kowa zai fahimta. Kuma abin da ke da kwai kamar da kuke ganin kamar menene kamar dangi wanga dangi da ake zama da su kuna kallo ko yake ganta ka su kyale su ba su muku magana ba, abin da kuke kallo kun gama da su an aiki na ni nawa kare to yare ba za su walala. Kuma ni aikin da nake wala ba ni kare nake aikin nan ba ma da ni kare nake yi ba, na tabbatar wannan abin da ke faruwa ko zuwa gaba ne ko ba za a bari shi ba, ko in ba ku bari ba to kun ba mamaki dalilin wannan abin shi za ya sa kuma abin ya sake dawowa sabo. Saboda mene za zama zai dawowa sabo? Kabilan dai ba kariya za ta yi, in mu wuce kabilan ba kariya za ta ba. Kuma ni na tabbatar lalle ko da cikin mudin ne wannan abun wata rana sai an yi daidai da shi ya hito kuma magana za ku ce dan mi ko kuma ya aka bar wanga abun ya zo haka, kun gane zaɓe na nan daman shi dama abin da ke da kai duniya dama haka take. Menene abin da za ka kallo duniya haka take? Duk abin da baka tunani yana faruwa, ku tunanin ku ba za ne haka ba, ni ma tunani ba za ku yi haka ba. Amma abin da kuka dauko ku ne ba ku da gaskiya kwata-kwata, kamar ka diba an ka diba wannan abu na ade yanzu wanga sakare wanda bai san abin da yake malam a ce akwai dan shi wanda ya san wani abu dan Allah da ina ne zaka tare wannan abu? Ka diba matsayin abun ade, ka diba matsayin shi boka sakare wai haddan shi ce shi mutum ne ka kuma ce wannan tarihi ga inda kuka hito ga wurin da kuka hito na ku wancan kira kudi ban da kuka hito ga wuri nan baki da hanci magadin nan baki da hanci kudi wanda kuka hito. Kuma abin da za ka kallo abin da kula kudin nan gashi nan shege dan akwai indo iliya abin da yake din hadda hanzu ba bari bai yana zuwa na asali ba wai zuwa abba yana zuwa magga sai dai mu dauki matakin gare shi yana zuwa. Dan haka nan wannan abun insha Allah wannan abun ko da ni da ku zai kai mu inda ba a so, zai kai ba daidai. Dan ni wallahi wannan abin da yake tsakanin ku duk duniya gaba ga uban da ya sai da wannan abin ba, duk duniya gaba ga uban da ya sai da ba. Yake sai ka dawo ga wannan gidan zure din nan abin da za ka lura dan Allah da kace ko Ali ko Rabi abin da ya kamata uban ku abin da ya ku tauki abin ka kowa ya sani, ba sabon abu ba, ku tauki abin ma ka kowa ya sani, ba sabon abu ya kamata ku zo da shi ba. Amma dan sakarci da rashin hankali da rashin kwakwalwa da rashin tunani da dabbantaka wai kai me zaka abin nan ga sanan sun yawa duk inda zaka shiga ka shiga, amma abu ya riga ya kai muku kullas abu wanda ke muku daɗi banda zina kawai kai da kai zina da mace ina zaka taya abin ga sun yawa ga sanan ina zaka ba abun da ke da daɗi ka mutu ayaba ka wallahi ke da daɗi. In mutane sun ga mutum in yana da rai ba ayaba sai mutu ya kamata a ce ka bari in kan mutu sai in kan mutu din ma ayaba ka ko da abun kirkiki ne, an wanga abun naku wallahi sai ga ku gaban da ba daidai ba. Kuma wallahi ba yanzu ne sai zuwa gaba ɗayan ku sai sun yi inda wannan abun duk bai faru ba. Assalamu alaikum.